shagali rana ta yi koyar lele. Shi ya min baiwar waka har nake ta rerawa. Gani mana dawo wani aikin da sake daukowa. Waƙar amarya ce inda yau ka da babin laye. Salatinka a gurin wanda babu tambar shi. Dan Amina gata na tabbata har alai na san shi. Ali sahabbai ya Allah da suna da kishin shi. Gangar jiki da ruhin su sun tsaya kafirci ba ya kalle. Kowa yana da tashewa, ran bikin masoya ne ranar ga muke shaidawa. Dan ku ne ango da amarya kowa yake da darawa. Ga shigar ku tayo yau a idanu kun cika yan lele. Shi ko a gani da ido kai daban da mutane. Dai shi za ka san yanci sannan za ka kare kima ne. Komai na ka kai ci gaba sannan zai zo malin kulle. amarya gani gare ki na zo shawara ta kin karba. Ladabi biyayya ga mijinki karki ci ba za ki ba, sai ku koya sirrin ku wata ran kare da ku ta yin kalle.
san zuci wahala kwarai zai ci. Babidar a yau a yi tallar ta har da ke da inganci. Zauren can gaba wuyar fasara da hausa ya kalle. Jini hanta ake cewa ku zama ku tare har abada haka muka rokawa. Ko da mai zuga ma in ya zo nan gani ya kyalewa. Nura ya Muhammad ne na zo don taya ku murna ne.